a cakwatin ne biya aka yi wallahi saboda rashin ganin ki shekaran jiya mutum ne kuma an zara da yaran ji ai ce kadai ce daga ce babu ƙari na biya miki cakwatin baby ai daga ce ai kace shane ne Allah a bar kauna da kike so yanzu a kawo miki ina wai ta cika kenan ba space ba space shi kenan bari an je da a bar kauna bari an je da yanzu shaf shaf bari an je da zan to miki da abalima zillaziya kai da kadiya a'a ai mata ya ake wallahi kin san saboda na sai da wata gonar kakanmu to shi ne kuma tun da na ci kuɗin muna tare da wannan yaron shaba maƙiyaci shi ne ya fi tare da wannan yaron cin kuɗaɗen shi yasa ke kwana biyu na yi shirin wallahi shi yasa hawan ruwa na ya kusa tashi shekaran jiya da bangantowa wallahi to bara ne da ha wannan kuma wace ce da magana da ita ni za ka yaudara in za ka ci amana bayan ka ga da mun kadai ni za ka ci amana in za ka yaudara a wannan dole baban mu ce fa dole baban mu ce uwar ba da to wallahi tun da kai soyayya da wata tana ka inna lillahi wa inna ilaihi to wallahi tun da ka sha ta mutu ni ma sai na sha na mutu wallahi sai na sha na mutu na wannan kai ya sa da ce da gidan mana fa a shi na wannan shi da wannan kai ya sa ai arabiya kin sai kin wani zama kin wani daga gaban kin mai haka a can wajen mana na zu baya da gaba kin sa gaba da haka
ana saba mai iyaye gidanmu idan ya burge a kafa mai magana ta riga da ta ana baka Allah